Ashe. Ah, sai jagaba. Jagaba shine gaba. Mu da Allah mu ne gaba. Jagaba shine gaba. Ola Ahmad tunum. Jagaba shine gaba. Jagaban, jagaban. Jagaba shine gaba. Ashwaju. Jagaba shine gaba. Mutalambu. Jagaba shine gaba. Alhaji Ahmad tunum. Jagaba shine gaba. Allah shine gaba jagaba shine gaba sai amida murna dare jagaba shine gaba ira garba ta dare jagaba shine gaba sai tilin ba kauri gari jagaba shine gaba jagaba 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 shine gaba wasu ne baba za kai jagaba shine gaba masu kwando za su bari jagaba shine gaba na can haka shegen gari jagaba shine gaba kullun kula jagaba shine gaba sai nan gaba jagaba shine gaba ashwaju jagaba shine gaba kasar mu da kai no fargaba jagaba shine gaba kuma mu ne jagoran gaba jagaba shine gaba buhari raba jagaba jagaba shine gaba sai ku jagaba sai gaba jagaba shine gaba dalige da banan no fargaba jagaba shine gaba siyasa shine gaba jagaba shine gaba APC jagaba shine gaba PDP jawun sila jagaba shine gaba masu kwando ba sa kula jagaba shine gaba yan bakin ciki jarin jila jagaba shine gaba no walwala jagaba shine gaba wannan masari yake in fada jagaba shine gaba tabbatar muku mai kwangyada jagaba shine gaba.